Na fito ne in yi magana akan wannan karamin dan iskan tsare nan hankalin nan. Wannan karamin yaron. Ni ba ma san ta zan kwatanta shi ba. Waye sunanka ne, Madagwal kake ko waye ne? Al'atwork. Akwai wani dan uwan mu abokin sana'ar mu wato Soja boy. Dan Allah, dan manzan Allah, dan darajar Allah, dan darajar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Duk wani mai kishin addinin musulunci, duk wani mai kishin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je on follow din shi. Duk wanda baya tare da Annabi ba ma tare da shi. Kowaye. Al'atwork. Ka kiyaye ni ba match ɗinka bane ko ta ko ina. Ni ba match ɗinka bane a harkan fim. Abin da ya maka tasiri a rayuwa da kai suna da shi editing. Ni producer ne. A lokacin da kake gajin editing, kai ka gama a baka 30,000 40,000 tun a lokacin nake sa miliyan 1.5 zuwa miliyan 2 in yi film. Na farko kenan. Na biyu, shekara na 8 ina aikin sojan ƙasar Lanami. Shekara na 4 zuwa 5 ina aikin sojan sama Air Force. Na fika iya iskanci. Na fika. Da Allah da Annabi, al'ummar musulmi, duk mai kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya unfollowing din bawan Allah nan. Wai har kana ga mutane a jami'an to following irin naka me amfanin sa Allah talk. A follow din da kake man nawa jama'a in ba da cause baka kira na ka dame ni in maka kaza wani lokacin in baka wani lokacin kuma in baka hakuri tunda Allah kadai ne zai iya bawa kullum. Me amfanin following naka? Me amfanin following naka? Nan last shekaran jiya ka kira ni. Kafin in yi tafiyar nan ka kira ni kana mun magana nace maka to naji na gode bacin ka gama me kai roko na kai in baka kudi nace ba zan bayar ba. Kane zaka fito kana ga magana ko abun ne da nace ba zan bayar ba shi saka jawo shi ka je ka dasa kamera. Tare da Allah baya tare da manzon Allah ba ma tare da shi kowaye ne.